idan har asiri ka fito nema social media to karka bar wannan sirrin ya wuce ka, saboda wannan sirrin yana da matukar amfani a wurin ka kai mai neman asiri. Ku gwada za ku sha mamaki. Wannan ga kauci wannan sirri in dai ka hada shi, in dai jama'a ne alfarman manzon Allah zaka sha mamaki akan shi. Da guguwa ko ka ba sirri akan wannan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yauwa ba da sirri akan Allahu wannan. akbar. Wannan shine nan kaucin kumbar shahu. Na'am. Suna kiransa da farin duhu ko? Na'am. To idan ka ɗebo shi ka daka shi, daka irin na hayaki za ka yi masa da yardar Allah bi izinin lahi ta'ala. In dai kai wannan aikin sai ka yi addu'a kuma sai ka yi wa Allah godiya. Na'am. Idan ka daka shi daka irin na hayaki, ka nemo turare alkali 10 ka zuba a ciki. Fari ko ja? Alkali 10 fari. Yauwa to. Idan ka sanya a ciki Na hada sai allura ka ke. yawwa idan ka sanya a ciki ka dan bubburshi ne shi kaɗan ba da yawa ba, sai ka rika hayaki da shi na tsawon kwana 7 bi izinin lahi ta'ala. In dai saukar mustajaba ne akan abin da ya shafi harkoki na fannin makaranta ko Kawai kuma wanda bai a'a, san mustajaba ba a ce masa jalabi. yawwa jalabi. Shikenan. Alhamdulillah. A yi shayarin dan Gwada- mutuncin manzon Allah gwada domin shi. al'umma ta karu. Za mu je can ka haska ban zan ɗebi kaucin kanya, ga kanya nan na gani da kauci a jikinta.